ko shekaran jiya muka haɗu da ɗaya daga cikin jami'an ƙungiyar 'yan keke nafe. Ya tare ni na fito daga sallah. Ya ce malam ka yi haƙuri na ga kana sauri amma ina da magana. Wallahi har ina so in kore shi in ce masa ya banni ina da abin da nake da ke a gabana. Na ga dai ban san me yake tafi da shi ba dole na haƙura da damuwar da ke gabana na saurare shi. Ya ce malam yau an wayi gari zinace-zinace da keke nafe sun ɓaci. Ya ce matan aure ake zina da su a keke nafe. Ya ce mace za ta hau nafe ɗayan biyu ko dai ta ce wa mai nafe ɗin shi ya kai ta inda duk zai kai ta ya zina da ita ya biya ta, ko kuma ta ce masa in ya san wani mugu ko wani mazinaci da yake zina da mata yana biyan su don Allah ya kai ta gurin. Ya ce shi ɗin nan ya faru da shi, ya ɗauki mace suna tafiya tana kawo mar hira yana tunkuɗewa, tana kawo mar hira yana tunkuɗewa, tana kawo mar hira yana tunkuɗewa. Ƙarshe dai har ya tsaya ya saurare ta, abinda take mar tayi daga ƙarshe shine ina zai kai ta yi zina da ita. Yanzu nan kafin na fito wani yaro ya kira ni ya ce min matarsa ne suka rabu, ya sake ta yau washe gari ya dawo da ita, amma iyayenta suka hau kan dokin naki cewa ba za ta dawo ba, wanda wannan a ka'idar musulunci haramun ne. fa in tallaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a in zanna an yuqima hududallah, haka Allah ya ce. Idan ya sake ta babu laifi su dawo su yi kome, musamman idan an samu sulhu tsakaninsu za su tsaye da dokokin Allah. Can kuma yace fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Ku iyaye Allah ya ja kunnan ku yace in mutum ya saki matarsa matukar bata gama idda ba, kai uba haramun ne ka hana ta komawa gidan, sai dai idan ita ce tace ba ta so ko mijin yace ba zai dawo da ita ba. Amma in suka yarda za su koma, haramun ne ka hana. Kana hanawa ka saba wa Allah, ka saba wa Annabi Muhammadu. To ba nan ne muhallin shahidin ba. Muhallin shahidin yace kawai da daddare jiya sai ji ana ta buga masa gida, ana ta buga masa gida. Yana fitowa sai ya ga wata mata, sai ya kunna wayar tocinsa, abin nan tocin wayarsa sai ya haska, sai ya ga matar makocinsa ne. Ya ce wanta lafiya? Ta ce labari ne ya zo min cewa matarka tana gidanku. Ya ce haka ne. Ta ce ni kuma mijina yau wata 8 baya gari, don haka mu shiga kawai ka biya bukatar ka in biya bukata ta in dawo in shiga gidana. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan ɗazun nan, wallahi ɗazun nan kafin na fito wannan yaron ya kira ne yake gaya mu. Jama'a ku duba barnar da take faruwa a cikin. Yace banda barnar sace-sace da ake da keke nafe, akwai matar da ta sayi kaya na 180, tana jido kayan daga shago tana kawo jikin keke nafe, sai ta sa yaro karami ɗanta ta ce jirani kafin da gama jido kayan sai a loda sai mu tafi. Tana barin gurin za ta ɗauko na ƙarshe, sai mai nafe ɗin ya ce wa yaron je nan ka sayo min fiye wata. Yaron yana shan kwana ya loda kayan a nafe ya zuga a guje. Wannan na rantse da Allah ban ce muku komai ba, babu lokaci, yanzu 1 da minti 9. Na rantse da Allah da za mu ƙara wata 9, mu ƙara wata 9, mu ƙara wata 9, irin wannan barnar da take faruwa a cikin mu ba za su lissafu ba. Mutanenmu sun bar Allah, ba aƙida mai kyau, zuwa gurin bokaye, ta'addanci iri-iri, zinace-zinace da matan aure, da 'yan mata da zawarawa. Mutum dattijo shekara 60 amma yana hurɗa da matan banza kuma yana da mata da 'ya'ya. Shekara 60 amma tana mar text tana cewa baby baby. Ɗan shekara 65 amma yana hulɗa da ƙananan yara, yana fasikanci da su. Me yasa Allah ba zai jarrabe mu da masifu da tashin hankali ire-iren waɗannan ba?